Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas kullum nafsin za'ikatul maut. Manzon Allah yayi gaskiya, kuma hakika dukkan wani mai rai tabbas ya zama mamaci. Masu sauraro, dan Allah dan Annabi, muna so da ku tsaya da ku saurari wa'innan rahoton na yawan mutuwan da ake a kafafen sada zumunta da kuma masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Sannan kuma da ku ji daga yadda bakin sauran mutanen da ake ce sun mutu kuma a halin suna raye. To za mu iya ce cewa ko daga lahira ne suka sako wannan bidiyon, ku dai kawai ku daure ku tsaya kalla wayannan bidiyon har karshe don mi da danna mana subscribe da kuma ƙararrawan sanarwa kamar haka. To, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhaji Sani Garba Iski, gashi labari ya kara da duniya cewa wai Sani Garba Iski Allah ya masa rasuwa. Me za ka ce game da wannan jita-jita da yake ta yawo a kan yanar gizo? To, ita dai rasuwa da ake cewa mutum ya rasu gana a tsaye, kuma ina magana da bakina. Kuma ita mutuwa da mutum in ya jira kowa ma zai tafi. Innal mauta wahidatun wa sababu haka sai. Mutuwa dai guda ɗaya ce, sababanta ne suke da yawa. Wani rashin lafiya zai mutu, wannan hadari, wani ina zaune ma zai mutu. Saboda haka in lokaci ba sai an tsaya ana ta wani ya maka ba, za a tafi kuma kowa da ka gani zai ɗanɗana mutuwa. In dai mutuwa ce muna ɗan da ranmu, muna fatan dai idan mun zo mutuwa Allah ya samu cika da imani. To, gashi kuma wasu daga cikin waɗanda suke wannan masana'antar da kake gudanar da. Assalamu alaikum masoya na, sunana dai Zainab Sambisa kamar yadda kuka sani. Kowa ya san Zainab ko account na Instagram ko TikTok ba na ɗora abin zagi ko ɓatanci ko zagi na kai ne bai dame ni in rama ba. Ko masoya na da suke ta requesting kimin video ba wai ba na son yi bane, ba na son ma wannan ban ma wannan bane wani ya ji haushi ya ce ko dan shi ban yin shi ne, amma duk ba wanda ba na yi. Ko zagi na kai a TikTok ni ban damu in rama ba. Jama'a, abin da ya kawo ni shine Zainab Sambisa ba ta yin Facebook. Ni ba na yin Facebook, wallahi ban taba bude Facebook ba, amma kasancewa ina da masoya ko Instagram kai satin sunana za ka ga sun fito rututu. Ko ni in nayi satin sunana sai na yi da gaske in gane kaina, saboda na fi su followers. Wani hoto na da na dora kan DP na da sunana duka shi ya rubuta. To ban taba yin bidiyo ko wani abu na ce wani ya goge ba, saboda me na san masoya na ne. Amma abin da ake nufi da masoya shine idan ka dora abunka su dauka su sa account din su taya ka talla. Ba komai yasa ake buɗewa ba, saboda followers. Ni kuma bana damuwa da followers din da zaka samu da sunana. To amma account din Facebook ni bana Facebook. Wannan account din sun bude da sunana, gashi kuna gani. Ga sunana ga hotona, sai su je su yi ta posting yan fim sun mutu, yan fim sun yi kaza har sun je sun yi posting din Chairman Sani Garba Iski Allah ya masa rasuwa, wanda ba Zainab Sambisa ce ta rubuta ba. Wallahi ni ban yi ba, ban san kuma an yi ba, bana Facebook. Amma abin da yasa bana magana shine ko an ce min an ga abuna a Facebook da sauransu, bana damuwa saboda na san masoya na ne suka bude. Amma wannan account din na Facebook, dan Allah ku yi haƙuri ku rufa min asiri. Ni ba wanda nake posting din shi ya mutu ko ka mutu a account ina dai da wuya ka ga na sa mutum ya mutu. Ɗaya ne zaka wanda na sa sun mutu, wanda na san ina da halaka da su kafin su mutu. Amma in bana da halaka da kai ban taba posting ɗinka, bana posting ɗinka in Allah ya sa ka rasu. Bana yi, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku rufa min asiri. Zagin da na sha ya isa. Na zagu a wannan comment din, na zagu iya daidai gwargwado. To na gode masoyana, dan Allah in ba za ku sa abin da ya shafi Zainab Sambisa ba, ku goge account ku rufe kawai. Na gode. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon kayan na bidiyo shahararru da ban dariya. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon kayan na bidiyo shahararru da ban dariya.
Assalamu alaikum masoya na, sunana dai Zainab Sambisa kamar yadda kuka sani. Kowa ya san Zainab ko account ina na Instagram ko TikTok ba na ɗora abin zagi ko ɓatanci ko zagi na kai ne bai dame ni in rama ba. Ko masoya da suke ta requesting kimin video ba wai ba na son yi bane, ba na son ma wannan ban ma wannan bane wani ya ji haushi ya ce ko dan shi ban yin shi ne, amma duk ba wanda ba na yi. Ko zagi na kai a TikTok ni ban damu in rama ba. Jama'a abin da ya kawo ni shine Zainab Sambisa ba ta yin Facebook. Ni ba na yin Facebook, wallahi ban taba bude Facebook ba, amma kasancewa ina da masoya ko Instagram kai sace sunana za ka ga sun fito rututu. Ko ni in nayi satin sunana sai na yi da gaske in gane kaina, saboda na fi su followers. Wani hoto na da na dora kan DP na da sunana duka shi ya rubuta. To ban taba yin bidiyo ko wani abu na ce wani ya goge ba, saboda me na san masoya na ne. Amma abin da ake nufi da masoya shine idan ka dora abunka su dauka su sa account din su taya ka talla. Ba komai yasa ake budewa ba saboda followers. Ni kuma bana damuwa da followers din da zaka samu da sunana. To amma account din Facebook ni bana Facebook. Wannan account din sun bude da sunana, gashi kuna gani. Ga sunana ga hotona, sai su je su yi ta posting yan fim sun mutu, yan fim sun yi kaza har sun je sun yi posting din Chairman Sani Garba SK, Allah ya masa rasuwa, wanda ba Zainab Sambisa ce ta rubuta ba. Wallahi ni ban yi ba, ban san kuma an yi ba, bana Facebook. Amma abin da yasa bana magana shine ko an ce min an ga abuna a Facebook da sauransu, bana damuwa saboda na san masoya na ne suka bude. Amma wannan account din na Facebook, dan Allah ku yi haƙuri ku rufa min asiri. Ni ba wanda nake posting din shi ya mutu ko ka mutu a account ina dai da wuya kaga na sa mutun ya mutu. Ɗaya ne zaka wanda na sa sun mutu, wanda na san ina da halaka da su kafin su mutu. Amma in bana da halaka da kai ban taba posting ɗinka, bana posting ɗinka in Allah ya sa ka rasu. Bana yi, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku rufa min asiri. Zagin da na sha ya isa. Na zagu a wannan comment din, na zagu iya daidai gwargwado. To na gode masoyana, dan Allah in ba za ku sa abin da ya shafi Zainab Sambisa ba ku goge account ku rufe kawai. Na gode. Masu sauraro, wannan kenan irin kaɗan daga cikin abubuwan da muka zaƙulo muku da suke wakana a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ku dai kawai ku daure ku ci gaba da kasancewa da mu game da danna mana subscribe tare da danna mana ƙararrawar sanarwa. Sannan masu sauraro, muna so mu je nan irin naku ra'ayoyin akan irin kashe mutanen da ake a Kannywood. Yanzu dai ga wa'innan bidiyoyin dai mun sassaka muku kun ji daga bakin masu ita, domin an ce daga bakin mai ita ta fi daɗi. Ku dai kawai muna jin daɗin danna subscribe kamar haka da ƙararrawar sanarwa. Muna so ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, mu ji yanayin irin naku ra'ayoyin a ƙasan wannan bidiyo.